Labaran duniya. Labaru da dumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanunsu. Tinubu ya gargadi jami'o'i kan ƙarin kuɗin makaranta. An fara ɗaukar matakan dawowar kyakkyawar alaƙa tsakanin jami'ar Jos da al'ummomi da suka kewaye ta. Gwamnonin PDP sun ƙaryata shirin mubaya'a ga Tinubu. A labarin ƙetare kuwa, Saudiya za ta taimaka wa Najeriya wajen farfaɗo da matatun manta. Sai kuma a fagen wasanni, inda ɗan wasan Leverkusen ya zaƙu ya fara bugawa Najeriya wasa. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu. Mai karatu Suleiman Hassan. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gargaɗi mahukuntan jami'o'in gwamnati da su guji ƙarin kuɗin makaranta ba bisa ƙa'ida ba. Tinubu, wanda ya samu wakilcin ƙaramin ministan ilimi Dr. Yusuf Sununu, ya ce matakin na hana samun damar zuwa manyan makarantu, musamman ga matasa marasa galihu a ƙasar nan. Da yake magana a ranar Alhamis a garin Oyo yayin taron kammala karatu na jami'ar Oyo ta jihar Akwa Ibom, shugaba Tinubu ya ce ƙarin kuɗin makaranta ba bisa ƙa'ida ba na yin illa ga ci gaban bunƙasar makarantun gaba da sakandare a Najeriya. Mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribado ya tabbatar da samun ingantaccen tsaro ga mazauna jihohin Kogi, Bayelsa da kuma Imo a lokacin zaben gwamnoni da za a gudanar a yau Asabar a jihohin. Ribado ya gargadi 'yan siyasa kan kokarin tayar da hargitsi, tare da kira ga jami'an tsaro da su gudanar da aikinsu cikin kwarewa a lokacin aikin. Cikin wata sanarwa da ofishinsa ya fitar, Ribado ya ce gwamnatin tarayya ta kammala duk wani shiri da ake bukata domin gudanar da zaben cikin kwanciyar hankali da lumana. Sanarwar ta ƙara da gargaɗin cewa za a samar da tawagar masu sanya ido a zaben domin tattaro bayanan hujjojin tayar da hargitsi ko take dokokin zaɓe. Ribado ya sha alwashin ɗaukar tsatsauran mataki kan duk wadda aka samu da tayar da yamutsi ko keta doka a lokacin zaben. Ya kuma yi kira ga masu kaɗa ƙuri'a a jihohi ukun da su yi da fifi wajen fitowa domin kaɗa ƙuri'unsu, inda ya tabbatar musu da cikakken tsaro. Kotun ɗa'ar ma'aikata ta dakatar da gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC daga shiga yajin aiki da suka yi niyyar shiga a ranar Talata 14 ga watan Nuwamban nan na shekarar 2023. A ranar Juma'a da maraice ne kotun ta bayar da umarnin dakatar da ƙungiyoyin biyu daga fara yajin aikin da suka shirya gudanarwa cikin mako mai zuwa. Alƙalin kotun mai shari'a Benedict Kanyip ne ya yanke hukuncin dakatar da yajin aikin bayan karar da gwamnatin Najeriya da ministan shari'a suka shigar gaban kotun, suna neman ta hana kungiyoyin shiga yajin aikin, saboda a cewar su hakan zai iya jefa 'yan ƙasa cikin ƙarin wahala. Lauyan masu gabatar da karar barista Tijjani Gazali ya ce matsawar ba a dakatar da kungiyoyin daga shiga yajin aikin ba, za a iya samun tayar da hargitsi tare da kawo rudani a faɗin ƙasar nan. Yayin da yake yanke hukuncin, alƙalin kotun ya ce kotun na da hurumin shiga tsakani domin hana duk wani abu da ka iya tayar da hankula a ƙasar nan.
mai shari'a Kanyib ya yi amfani da sashe na 17 da kuma na 19 na kundin dokoki na kotun wajen dakatar da yajin aikin. Idan muka dawo nan gida birnin Jos ɗin jihar Plateau kuwa, domin ƙara fahimtar juna da haɓaka kyakkyawar alaƙa, jami'ar Jos da al'ummomin da suka kewaye ta wato unguwar Rogo, unguwar Rimu da kuma Zinariya a nan birnin Jos babban birnin jihar Plateau sun gudanar da wani taron tattaunawar domin inganta zaman lafiya wadda ya tattaro kawunan manyan masu ruwa da tsaki na ɓangarorin da yi. An gudanar da shi ne a babban ginin majalisar gudanarwa ta jami'ar Jos. Ga wakilin tashar Unity TV ɗauke da cikakken wannan rahoto. La'akari da lalacewar alaƙa da aka samu sakamakon rikice-rikicen Jos da aka ta samu a shekarun baya da hakan ya jefa rashin aminta da juna ne dai, ya sanya akwai buƙatar ci gaba da tattaunawa domin sake farfaɗo da ingantaccen zaman lafiya da aminci. Shugabannin al'umma, matasa da dattijan anguwar Rogo, unguwar Rimu, Zinariya ne dai suka hallara a ɗakin taro na ginin majalisar gudanar da jami'ar ta Jos domin tattaunawar samun ƙarin fahimtar juna da makarantar, yayin da take gabatar da maƙala mai taken zaman lafiya da ginin kyakkyawar alaƙa. Dr. Yemisi Amufitan ta jaddada cewa zaman lafiya dai shine muhimmin sinadarin samuwar ci gaba mai ɗorewa a cikin al'umma. Shugaban jami'ar Farfesa Tanko Ishaya, wadda ya samu wakilcin babban daraktan sashen faɗaɗawa da kuma kula da alaƙa na jami'ar Yakubu Gomos, ya ƙara nanata aniyarsu ta ci gaba da ƙulla kyakkyawar alaƙa da al'ummomin da suka zagaye jami'ar. University, wato babban jami'an nan na University na Jos, a ƙarƙashin shi Farfesa wato shehu malami Tanko Ishaya ya gani ya kamata a yi zama da makwabta. In za su kawo magana makaranta na kawo gaba ɗaya, kuma maganan ɗiban ma'aikata shi wadda da ya gabatar da wannan bita da aka yi, wato kansila na anguwar Rogo da sauransu, shi Honorable Suleiman da shi ya saya wa shi member na House of Assembly wato Dr. Adamu Aliyu ya nana. Isla mai wakiltar yankin Suleiman Tamim ya yi jawabi a madadin unguwannin da kuma shugaban zama kuma wakilin arewacin Jos ta Arewa a majalisar dokoki ta jihar Plateau Dr. Adamu Aliyu. Mun tattauna hanyoyi da za a samu dawwammamen zaman lafiya tsakanin wannan jami'a da kuma al'umma, kuma mun tattauna abubuwan da ita jami'a za ta yi domin ci gaban wannan al'umma. Haka kuma bangaren al'umma mun tattauna hanyoyi da ita ma za ta ba da gudumawa. Sauran waɗanda suka gabatar da jawabai a wajen taron sun ƙara nanata muhimmancin gina alaƙar bani gishiri in baka manda tsakanin jami'ar da kuma unguwannin da take cikinsu. Suleiman Hassan, Unity Radio TV Jos. To daga batun inganta zaman lafiya sai kuma batun siyasa duk a jihar Plateau. An yi kira ga 'ya'yan jam'iyyar PDP a jihar ta Plateau da su rika girmama kundin dokokin jam'iyyar, kana su rika ɗaukar kawunansu a matsayin uwa ɗaya uba ɗaya domin kawo ƙarshen wato wutar da ke ci cikin jam'iyyar. Tsohon ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Jos ta Gabas da Kudu, Honorable Bitrus Kaze shine ya yi wannan kira a ranar Juma'a lokacin da yake tsokaci ta wayar tarho a cikin shirin jirgin Unity wato Unity Train a turance da ke yin duba da tattauna lamuran siyasa da harkokin yau da kullum na tashar Unity TV da rediyo. Wakilin Haruna Umar wadda ya bibiyi shirin ya rawaito cewa Kaze ya ambato wajibi ne mambobin jam'iyyar su guji yin duk wani tsokaci da ka iya kawo rarrabuwar kai a cikinta, yana mai ƙara wato zargin cewa tun da farko an yi ta ƙoƙarin fargar da jam'iyyar game da matsalolin da ke cikinta na gida, to amma ta yi gaban kanta wajen ci gaba da aiwatar da harkokinta. Tsohon ɗan majalisar ya ƙara da zargin cewa nuna fifiko ya taka muhimmiyar rawa wajen jefa jam'iyyar halin da take ciki a yanzu a jihar Plateau. Yana mai cewa dole ne 'ya'yan jam'iyyar su bi dokokin da jam'iyyar ta wajabta. Idan mai kallo zai iya tunawa dai kotu ta soke nasarar wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ta PDP a jihar Plateau, waɗanda 'yan jam'iyya wato 'yan majalisar tarayya ne wato bisa abin da ta kira
cewa jam'iyyar ba ta da tubali ko kuma structure a turance. Shugaban hukumar ƙididdiga ta ƙasa wato NPC a turance a takaice Nasir Isa Kwara ya tabbatar wa 'yan Najeriya da sauran ƙasashen duniya ƙudurin gwamnati na samar da sahihan bayanan yawan al'ummar Najeriya da aka ƙiyasta a halin yanzu sun kai miliyan 223. Kwara ya bayyana haka ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan wata ganawa da ya yi da ministar harkokin jin ƙai Dr. Betta Edu, wadda ta bayyana muhimmancin sanin bayanan da za su taimaka wajen isar da ajandar wannan gwamnati tasu. Shugaban NPC ya yi alkawarin baiwa ma'aikatar cikakken bayanai daga ƙididdigar ko ƙidayar jama'a da gidaje da za a gudanar nan gaba kaɗan. Ya kuma bayyana cewa hukumarsa ta gano gidaje miliyan 65 a yayin gudanar da ƙidayar gwaji da aka yi a faɗin ƙasar nan. A cewar sa hukumar ta kuma gano wasu mutane na musamman da ba sa zama a gidaje da aka saba, waɗanda suka hada da 'yan gudun hijira, masunta, makiyaya da kuma waɗanda ke zaune a ƙarƙashin gadoji da dai sauransu. Ya ce tuni hukumar ta kammala siyan kayayyakin da suka dace domin yin aikin ƙidayar jama'a da gidaje masu zuwa. Ya ƙara da cewa hukumar ta keɓe ƙananan hukumomi 774 na faɗin ƙasar nan, kuma tana da taswirorin wuraren zama, ofisoshi, tasoshin ruwa da sauransu. Tsohon sakataren gwamnatin Najeriya Babacir Lawal ya caccaki shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu akan naɗa mutumin da bai dace ba, wato Dr. Yemi Kadoso da ya shugabanci babban bankin ƙasa CBN. Lawal ya ce baya ga rashin ƙwarewa da ake bukata wajen jagorancin babban bankin da ke aiwatar da manufofin kuɗaɗe na gwamnatin Najeriya, akwai kuma shakku dangane da bayanan tarihinsa da ya gabatar saboda yadda aka samu sauye-sauye. Tsohon sakataren gwamnatin ya ce ofishin kwamishinan tsare-tsare da Kadoso ya rike lokacin Tinubu na gwamnan jihar Legas bai kai mizanin da ake bukata na bashi kujerar gwamnan babban banki na ƙasa baki ɗaya ba. Babacir ya ce don ya rike kwamishinan kuɗi na ƙaramar jiha irin ta Legas, ɗaya daga cikin jihohi 36 da ke Najeriya, ba shi da ƙwarewar da ake bukata na rike mukamin jagorancin babban bankin ƙasa baki ɗaya. Ya ce gwamnati na kuma bayyana cewar Kadoso ya shugabanci banki mai rassa 13 a Najeriya, sai dai bankin da ake magana rassansa gaba ɗaya a Legas suke, banda ƙwaya 2 da aka yi a Warri da Benin. Lawal, wadda da na kusa da shugaba Bola Tinubu ne dai, sun raba gari ne lokacin da ya ɗauki Kashim Shatima Musulmi a matsayin mataimakinsa, abin da ya sanya Babacir David Lawal ɗin ficewa daga jam'iyyar APC. To a fannin tsaro kuwa, ma'aikatar tsaron Najeriya ta ce dakarunta sun yi nasarar hallaka 'yan ta'adda 113 da kuma kama wasu sama da 300 da ransu, a ci gaba da sumaman da suke kaiwa a yankuna daban-daban da ake fama da matsalar tsaro a cikin mako guda da ya gabata. Daraktan da ke kula da harkokin yada labarai na wato hukumar tsaron ta Najeriya, Manjo Janar Edward Buba, ya ce bayan hallaka 'yan ta'addan, sojojin sun kuma kama barayi ɗanyen man fetur 25 tare da ceto mutane 91 da aka yi garkuwa da su, baya ga kwato makamai 129 da alburusai 717. Janar Buba ya ce yayin gudanar da sintiri, dakarunsu sun kama masu kaiwa mayakan Boko Haram kayayyaki a yankunan Kukawa, Dambuwa, Mangunu da kuma Konduga da ke jihar Borno, tare da hallaka mayakansu 17 da kuma kama wasu 16. Daraktan ya ce an miƙa mutanen da aka kama ga waɗanda aka ceto ga hukumomin da abin ya shafa domin ɗaukar matakan da suka dace. Sojojin Najeriya dai suna gudanar da ayyukan samar da tsaro a sassa daban-daban na ƙasar nan, ciki har da yaƙi da mayakan Boko Haram, ɓarayin man fetur da kuma yaƙi da 'yan bindigar da suka addabi arewa maso yamma da kuma kudu maso gabashin ƙasar nan.
Shugaban kungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya bayyana cewa ba su da wani shiri na yin mubaya'a ga gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Gwamnonin PDP sun bayyana haka ne sakamakon yadda shugaban ƙasa ya sulhunta rikicin siyasar jihar Rivers a yayin da 'yan majalisar dokokin jihar 24 masu biyayya ga ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike suka yi yunkurin tsige gwamna Siminalayi Fubara. Lamarin ya haifar da cece-kuce wadda ta kai ga har sai da gwamnonin PDP suka yaba wa shugaban ƙasa bisa wannan sasanci, inda wasu suke ganin cewa gwamnonin PDP sun miƙa wuya ga gwamnatin Tinubu. Gwamnonin sun bayyana haka ne bayan kammala wani taro da suka gudanar a birnin Abuja. Sakamakon sulhun ta Wike da Fubara wadda dukkaninsu 'ya'yan jam'iyyar PDP ne ya janyo takaddama wadda ta sa har sai da gwamnonin suka mayar da wannan martani. Jigajigan jam'iyyar PDP musamman magoya bayan ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar kamar irin su mai magana da yawun kwamitin yakin neman zaben shugaban ƙasa na PDP Daniel Bwala sun caccaki gwamnonin na PDP bisa ziyarar Wike da kuma yaba wa Tinubu da suka yi. To daga batun siyasa a Najeriya sai kuma batun kyautata alaƙar diplomasiya a labarin ƙetare. Gwamnatin Saudiya ta yi alkawarin tallafawa Najeriya wajen gyara matatun manta da ba sa aiki. Ministan yaɗa labarai na Najeriya Muhammad Idris ne ya bayyana hakan a cewar rahotanni. Saudiyan ta yi wannan alkawari ne yayin wata ganawa da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi da Yarima Muhammad bin Salman a gefen taron koli da Saudiya ta shirya da ƙasashen nahiyar Afirka. Idris ya ce Saudiya ta yi alkawari za ta saka hannun jari wajen farfado da matatun man Najeriya tare da ba da tallafin kuɗaɗe don taimakawa fannin hada-hadar kuɗaɗen ƙetare. Najeriya wadda ita ce ƙasar da ta fi yawan arzikin mai a nahiyar Afirka dai tana shigo da manta ne daga ƙasashen ƙetare saboda matatun manta uku ba sa aiki. A bara ne dai aka ƙaddamar da matatar man fetur ta Dangote ta 'yan kasuwa a ƙasar, amma har yanzu bata fara aiki ba. To a fannin rikici da zamantakewa kuwa hukumar kula da ƙaurar baƙi ta duniya ta bayyana cewa kimanin mutane 700 aka kashe a yammacin Darfur a wani fada da aka gwabza tsakanin sojojin Sudan da dakarun sa kai na RSF cikin watan nan na Nuwamba. Na sanarwar da hukumar kula da ƙaurar baƙi ta duniya ta fitar ta ce an gwabza wannan fada ne a ranakun 4 da 5 ga watan da muke ciki na Nuwamba a birnin El Jinina. Sanarwar ta ce akwai kuma ƙarin mutane 100 da suka samu rauni yayin da wasu 300 suka yi ɓatan dabo babu labarinsa har yanzu. A ɓangare guda kuma wasu bayanai na daban da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar na cewa an samu asarar rayukan mutane sama da 800 duk dai a yankin na Darfur sakamakon artabu da aka yi tsakanin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. To a fannin wasanni kuwa ɗan wasan ƙungiyar Bayer Leverkusen Nathan Tella ya ce burinsa zai cika yayin da yake shirin bugawa Najeriya wasa a gasar neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya ta FIFA na 2026 a mako mai zuwa. An sanya sunan ɗan wasan mai shekaru 24 da haihuwa ne dai wadda ke wasa a ƙungiyar Bayer Leverkusen cikin tawagar Super Eagles ta Najeriya da za ta kara da Lesotho da kuma Zimbabwe. An haife shi ne a Lambeth da ke ƙasar Ingila. Amma ya cancanci bugawa Najeriya ta dalilin iyalansa ko kuma iyayensa. Makomarsa ta ƙasa da ƙasa ta kasance batu mai muhimmanci tun lokacin da ya fara yin tasiri a ɓangaren matasa a Arsenal. Ana sa ran Najeriya za ta tsallaka daga rukunin ca a saman takwarorinta na Afirka ta Kudu da Benin, inda ƙasashe da suka yi nasara a rukunin za su tabbatar da samun gurbi a gasar da za a yi a ƙasashen Canada da Mexico, kuma Amurka
da kuma Amurka bayan da aka ƙara yawan ƙasashe daga 32 zuwa 48. To a wani labarin wasannin kuwa kungiyar Inter Miami a gasar ƙwallon ƙafar Amurka ta MLS ta taya ɗan wasanta Lionel Messi murnar lashe kyautar Ballon d'Or. Wannan shine karo na 8 da Messi ya lashe wannan kyauta a rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa. An yi wasan wuta don taya Messi ɗan asalin Argentina murna gabanin wasan sada zumunta da aka shirya da ƙungiyar New York City FC a ranar Juma'a don taya shi murna. A ƙarshen watan da ya gabata ne dai aka karrama Messi da kyautar a birnin Paris na ƙasar Faransa. An ga Messi ya ɗauki kofi a tsakiyar fili a hannunsa na hagu ya kuma ɗaga shi sama yayin da jama'a suka ɓarke da shewa. To waɗannan rahotanni na wasanni su suka kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci. Daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Filato a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kafin mu yi sallama kamar yadda muka saba tunatar da ku, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, YouTube, Twitter, Instagram duk da sauransu duk a tashar Unity at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa musamman injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku Awal Ibrahim GSM da kuma Al-Amin Kabir Al-Bashir. Ni ne Suleiman Hassan da na tace na karanto labaran a madadin su baki ɗaya nake mana fatan alheri mu kasance lafiya. Labaran duniya. Labaru da ɗumi su. Babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity